ƙasa ta babba ba su san ina suka dosa ba, tafiya suke ba sa duba sun manta wanda ya kage su. Jama'ar ƙasa ta babba ba su san ina suka dosa ba, tafiya suke ba sa duba sun manta wanda ya kage su. Mai da ƙasa Allah ka kyautata aikina, yau tsokaci ne za na yi wa mutane ƙasa ta kuma dangina. Ban nufin zagi ko ɓatanci ku saurari kalamaina, su gaskiya ce ba sa so zan faɗa ko da zanar su. Su aiko ba su yi halarci ba, komai idan yayo zafi maganinsa Allah ba wani ba. Ku tuna da wanda ya kage ku, shi rahimun ne ba wai ba, ya mai da ɗan wuta aljanna karki min kar da kamin su. In tsanani yayo tsanani ba wa kada ka ka tuna da rabu makaginka kafin ka yayi wasu sun shuɗe, ba ka ƙararsa da komai ka kasa ce masa ka gode. Da in shakartum ai aya ce in ka gode zai karo su. Shi ya ce in muka roƙe shi za ya bayar kuma na gamsu, tunda na roƙa yayi min baiwa ta waka kun gamsu. Yanzu za a yi wa'azi in yi waka da jawabinsu, ban bai wa Allah asisi ba addu'a na yi kuma ta amsu. Jama'ar ƙasa ta babba ba su san ina suka dosa ba, tafiya suke ba sa duba sun